na sonki ba ya gare na koma Abuja ko kuma na wuce Kano soyayya a zuci ta yi mini dukan kadara na sonki ba sai nazari kai nake wayata tana a hannuna na rike kiran Hamisu bare ka ya shigo a take ya ce min kana ina ne haka sani dan uwa bayani a take yanke kawai ne masa mai suna ta gaskiya ita ce na rasa idan mata dole ne sani na je kasa ya ce mi yana Kaduna ina za mu haɗewa mun zauna da ni da Hamisu mai zantuka domin damuwa da zuci take raraka mai suna ganin ta gona ne waraka ajiyar zuciyar bare ka ta sani zautuwa ga salati yake da idanunsa da gaba daya kwalla suke yace sani ahmad guri kan rike da bayani na sahibar ka abun bai misalta idan haka ne shiru bai iya magana ba baki ya rufe ban san me zan faɗi ba komai na da lokaci haka ba zan musa ba tunani nake ina ne zan samu yarwa muna zaune tare yuke sai ya kira ya ce zo Kano da sauri kai jira idan haka take sani na yankura sai ku bi wani dan sanin gaba me za ya faruwa Sani Ahmad dan baiwa ya bayyana cewa yana nan yana kokarin ganin cewa ya kawo sababbin waƙoƙi a kwana-kwanan nan ba da daɗewa ba. Fitattun shahararren mawaƙin nan Sani Ahmad dan baiwa ya bayyana cewa yana nan yana kokarin ganin cewa ya fitar da wasu sababbin waƙoƙi a kwana-kwanan nan. A santa wadda muka samu da wannan fitaccen mawaƙi ya bayyana cewa kokarin da yake yi a kwana-kwanan nan shine tabbatar da cewa ya fitar da wasu shahararru ingantattun waƙoƙi waɗanda masoyansa za su ji kuma su yi alfahari da shi. Sani Ahmad dan baiwa ya bayyana cewa lalle wayannan waƙoƙi da zai fitar sun sha bamban da sauran waƙoƙin da ya saba fitarwa a baya domin irin wayannan waƙoƙin da zai fitar sun sha bamban da irin waƙoƙinsa na baya. Wayannan waƙoƙi ya tabbatar da cewa idan masoyansa suka saurari wayannan waƙoƙi za su tabbatar da cewa lalle wayannan waƙoƙi suna ɗauke da sample na daban ba irin na baya ba. Lalle Sani Ahmad dan baiwa ya bayyana cewa irin ƙoƙarin da yake yi gurin tabbatar da cewa ya fitar da wasu shahararren waƙoƙi masu daɗi a cikin al'umma. Ya bayyana cewa haka kadai ne zai ya biya masoyansa waɗanda suke jiran waƙoƙinsa a koda yaushe. Ya bayyana cewa yana ƙara godiya ga irin kulawar da masoyansa suke bashi a koda yaushe domin masoyansa suna yawan ƙorafi akan kin saurin fitar da waƙoƙi da yake yi. Ya bayyana cewa masoyansa su yi haƙuri insha Allah yana nan yana ƙoƙari wurin ganin cewa ya tabbatar da cewa ya fitar da waƙoƙin nan ba da daɗewa ba kuma ya bayyana cewa tsaikon da yake samu yana samu ne saboda ya tabbatar da cewa ya kawo abu mai alfanu wanda mutane za su tsaya su saurara kuma su ji daɗin abubuwan da yake kawowa. Ya bayyana cewa lalle masoyansa su ne wani farin ciki na rayuwarsa waɗanda duk wasu abubuwa da yake yi yana yi ne don masoyansa. Lalle Sani Ahmad dan baiwa ya bayyana cewa a kwana-kwanan nan zai saki wasu sababbin waƙoƙinsa waɗanda daga bisani kuma zai fitar da kunnen album ɗinsu. Lalle Sani Ahmad dan baiwa fitaccen mawaƙi na. Kada ku manta idan yau shine farkon zuwan ku na wannan channel ku daure ku danna mana alama na ta subscribing ku daure ku danna mana liking kuma idan na mai korafi ya muna comment. Lalle Sani Ahmad dan baiwa fitaccen shahararren mawaƙi ne wanda ba za a taɓa mantawa da gudunmuwar da yake ba su ba a cikin al'umma. Idan kuka yi duba da irin jajircewar da wannan mawaƙi yake lalle wannan mawaƙi ya cancanci a jinjina mishi ya cancanci a nuna shi dan yatsa da irin kokarin da yake wani tabbatar da cewa ya kawo abubuwa masu alfanu a cikin al'umma. Lalle Sani Ahmad dan baiwa fitaccen shahararren
shahararren mawaƙi na wanda ba za a taɓa iya mantawa da gudunmuwar da ke ba su a bacin al'umma. Idan kuka yi duba da award ɗin da wannan mawaƙi ya samu, lalle wannan mawaƙi ya cancanci a jinjina mishi, ya cancanci a karama shi, ya cancanci a bashi duk wata lambar yabo ta girmamawa domin irin ƙoƙarin da yake wurin tabbatar da cewa ya kawo abubuwa masu alfanu a cikin jama'a. Lalle wannan mawaƙi ba za a taɓa mantawa da gudunmuwar da ke ba su a bacin al'umma. Idan har ana maganar mawaƙa na Hausa, to lalle Sani Ahmad ɗan baiwa yana cikin mawaƙa na gaba inda za a fara kama sunansu domin irin ƙoƙarin da wannan mawaƙi yake wurin ganin cewa ya fitar da wasu abubuwa masu alfanu a cikin mutane. Kada ku manta ku danna